ji, ya zama kan wannan shine yaren da kake ji, nan kuma yaren da kake so a fassara maka. To mu da yake muna amfani da harshen Hausa ne, abinda zamu yi na gaba shine sai mu danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna maku yadda za ka fahimci kowane yare a duniya. Ma'ana kai magana da kowane yare a faɗin duniya, a inda ka tafi a duniya za ka iya fahimta, ku tattauna da jama'an da suke wannan wuri cikin sauƙi. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a duka social media gaba ɗaya, domin su ma su amfana. Idan kana da wani ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah za mu baka ansa. Abin da nake so in nuna muku shine, ko in gaya muku shine, za ka iya amfani da kowane yare, ka yi mu'amala da mutane a duniya da kowane yare ta cikin wayarka ta Android. Ba ma a waya ba, ko a kwamfuta za ka yi amfani da wannan, idan har ka kasance mai mu'amala ne da kwamfuta. Amma da yake harka ce ta waya a yanzu, tafi da gidanka, to za ka yi amfani da wayanka ne domin ka ci gajiyar wannan abu. Saboda haka in har Allah ya sa ka gani ka iya, to kai ƙoƙari ka koya ma ɗan uwanka, ka nuna masa shi ma domin ya amfana. Abin da nake so in gaya muku cewa, kun san cewa yanzu harkokin zamani an ci gaba. Akwai kasuwanci kala-kala da ake yi ba tare da sai ka je wurin ba. A duniyar gizo kawai za ka shiga yanar gizo ka nemi abin da kake so ka siya, hankali kwance, a turo ma, ka tura kuɗi, kasuwanci ya kullu. To sannan kuma mutanen nan zai iya kasancewa kai dai kana nan Najeriya, ko kana Ghana, ko kana wani garin na daban. To abin da za ka yi, to ta yaya za a kai communicating da wanda yake China, ko kuma yana India, ko kuma Balarabe, wanda cewa duka ba sa jin yarenka. To shi ya sanya kamfanin Google suka bullo da wani hanya don su magance wannan matsalar, a sauƙaƙa mana mu'amala na yau da kullum cikin sauƙi. To abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka misali kamar haka, yauwa, abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka misali kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store, daga nan sama wajen da aka rubuta searching, sai ka zo ka rubuta Google, misali Google Translate. Google Translate. Idan ka rubuta zai kawo maka wannan fuskar. Ga application ɗin nan, an gani sama da mutum miliyan 7 suka review ɗin shi, sannan bai da nauyi yadda ya kamata. Daga mutum ɗan shekara 3 zai iya amfani da wannan application ɗin. Mutum sama da miliyan 500 ga su nan suke amfani da wannan application a faɗin duniya. Saboda haka abin da za ka yi na gaba, sai ka danna install. Misali ka danna installing, ka jira shi. Misali ga shi nan yanzu yana ƙoƙarin yin installing. Mun gani ba nauyi gare shi ba gaba ɗaya. Abin da za ka yi na gaba, sai ka ɗan jira shi ya gama installing. To kada ka manta dai ku danna mana like, ku mana share da Allah a social media, domin bidiyon ya yaɗu da yawa, mutane da yawa su amfana. Kuma ku daure ku kalle shi har ƙarshe, domin ku fahimci abin da nake nufi. Saboda rashin ganin shi har ƙarshe, ba za ku fahimci me nake nufi ba, har ku gane abin da nake so in nuna muku. Gashi nan yanzu yana installing, ya gama downloading, yana installing. Ku daure dai ku danna mana alamar subscribe, domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. To kun gani bayan ya gama installing, abinda za ka yi na gaba, ga wani wurin da aka danna open, sai ka danna open a kansa. Idan ka danna open a kansa misali, gashi nan fuskar farko zai kawo maka shine wannan. Zai kawo maka wannan fuska. Idan ya kawo maka wannan fuskar, to yanzu ku lura ku gane,
abin da nake so in nuna muku shine kun ga nan ku lura da nan gurin, wannan gurin shine yaren da kake ji, ya zama kan wannan shine yaren da kake ji, nan kuma yaren da kake so a fassara maka. To mu da yake muna amfani da harshen Hausa ne, abin da zamu yi na gaba shine sai mu ka danna akan shi misali kamar haka, sai bari mu zo mu zaɓi Hausa don ku fahimci abin da nake nufi. Yanzu yana kan English ne, abin da za ka yi sai ka zaɓi Hausa. Misali idan ka zaɓi ka ga na koma da shi Hausa, to nan gefen kuma gashi Spanish, to zai fassara mana shi ya koma kan yaren Spanish kenan. To abin da za ka yi nan gurin ka ga misali da Hausa, in za ka rubuta misali yaya kake, kun gani sai ka danna search. To ku lura ku gani, kun ga abin da yaya kake, daga nan ƙasa nan gashi nan kuma ya rubuta ya fassara maka shi da Spanish. To idan baka jin yaren Spanish to ka gani taka za ka rubuta, in ya rubuto maka sai ka kwafa ka zo ka sa a nan gurin sai ya fassara maka shi. In baka iya karanta kuma in ka danna shi ga alamar speaker nan daga sama nan, kun gani? To kun ji ko? Kun ji yanzu ya faɗi ma'anar shi. To idan wannan ya kake kuma kana so ka canja shi ka gane ma'anar shi da Larabci misali, ka ga nan gurin sai ka danna nan sai ka zo ka shiga Arabic misali, kun gani? To kun gani Arabic kenan, kaifa anta, kun gani nan gashi nan ko abin burgewa nan sun rubuta shi da ainihin baƙin Larabci nan kuma baƙin Hausa. To ka gani kaifa anta, ka gani misali bari ka ji kaifa ant, to shine ya kake misali kenan. To duk abin da ka rubuta dai haka zai maka ya canza maka, ku gane abin da nake nufi, zai canja maka yaren ya koma duk yanda kake so. Idan kana so kai amfani da me zan ce Dutch watan German kenan, kaga wannan yaya kake, kun ga ga yanda gashi nan wannan idan baka iya karantawa gashi nan zai karanta maka, kun ji ko? To haka shine zaka yi wannan. To bari mu canza shi kuma abin ya rika canza mana da Hausa. Misali kana browsing ne ka shiga wani waje ka ga wani abu a rubuta shi, to yaya za a yi ka ɗauko wannan abun ka fassara shi ka gane me yake nufi da Hausa. To kun gani yanzu misali wannan Dutch ɗin ne, bari mu mai da shi English saboda Turanci shine muka fi amfani da shi kuma shi muka fi iya don ku gane, saboda mafi akasari mu nan daga Najeriya muke, mun fi amfani da kalmar Turanci da Hausa. To yanzu misali nan gurin bari in rubuta wannan ka gani hello sai ka danna. To kun ga abin da ya rubuta, kun ga hello din nan, kun ga gashi abin da ya rubuta mana da Hausa ya ce sannu. Za ku iya zuwa ku canja shi kuma again misali ya koma Arabic, kaga dai gashi nan da Turanci ya rubuta maka marhaba, sannu kenan. Za ka iya dannawa ka saurari abin da kun ji ko? To wannan hanyar shine za ka bi ka amfani da shi ka gane kowane irin yare da kake so. Haka zalika nan gurin ga wani guri nan gurin kuma da kyamara take, za ka iya danna kan kyamaran, idan ka danna kyamaran za ka iya ɗaukan hoto misali, ka gani nan gurin za ka iya ɗaukan hoto, ka ɗauki hoton abu wani karin rubutu da ka gani a ɓoye wanda baka san ma'anar shi ba, za ka ɗauka sai ya fassara maka shi misali, zai fassara maka shi da harshen da kake so. Nan kuma idan kuma za ka yi scanning ne, ga wurin scanning nan gurin shi kuma za ka zo ka yi scanning duk wani abu daban, saboda haka ba abin da za mu yi scanning yanzu. Nan gurin kuma za ka zo ka ɗauko ne daga cikin kan wayarka inda ka san ka ajiye wani abu a drive ɗinka da sauransu, bayan ka ɗauki hoto sai ya fassara maka shi da yaren da kake so. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci. Kun ga ɓangaren hoton ma ku lura daga sama nan gashi nan ga yaren, ga English nan, ga wannan duk yanda za ka saita dai kun gan shi yanda wancan tsarin yake. To wannan hanyar za ka bi kai magana da kowane yare da kake so a duniya. Misali idan kana browsing ne ma kana duba wani abu, to ɗaliban ilimi ma musamman in ya kasance kuna karanta littattafai kun kasa gane yaya za ku yi, to saboda haka rashin ganewa za ku ɗauko wannan kalma da ba ku sani ba ku kawo ta nan ku sa ta fassara muku fahimci. Yana aiki kamar dictionary, saboda dictionary kowa ya san amfanin dictionary, yana da matuƙar amfani. Nan gurin ga wani alama nan wajen editing ne, yanda za ka iya rubuta ka gyara wasu, kowa ya san abin da ake nufi da editing misali. Sannan nan gurin kuma wajen murya ne, idan ba za ka iya rubutawa ba, baka iya rubutu ba, ga speaker nan daga nan gurin, idan ka danna wannan speaker, in ka danna wannan speaker misali za ka faɗi abin da kake so sai ya fassara maka shi da yaren da kake ra'ayi. Kun ga wannan hanya ce da za ka yi amfani da duk wani yare a duniya ba tare da ka samu matsala ba.
ka shiga kai kasuwanci, kai duk abin da kake so a wannan. Sannan kuma ta wannan gefen akwai saite-saite da na kamata. Nan gurin misali akwai offline translate. Misali idan kana ra'ayi, idan kana ra'ayin kai translating ba sai baka online, to mu dai babu Hausa a ciki, amma kun gani ka shiga ciki to kun ga duk ga sauran yarurruka nan na duniya wanda za ka iya ɗauko su riƙa fassara maka. Amma matsalar sai dai babu Hausa, ba yaren Hausa. Muna fata dai nan gaba kaɗan za a sa yaren Hausa. Duk wanda ka ɗauka misali za ka yi downloading ɗin shi ne kawai a cikin kan wayarka. Idan ka yi downloading ɗin shi kawai, to ko da baka online za ka shiga ciki abun ya fassara maka duk abin da kake so, ka fahimci magana duk da kake so, ka hira da wanda kake so a faɗin duniya gaba ɗaya. To ina ganin wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Ku daure ku amfani da shi. Wanda duk ya yi amfani da shi to ya ƙoƙari ya nuna ma wani domin shi ma ya amfana. Saboda abun yana da matuƙar amfani wanda cewa zai amfani kowa da kowa. Mu daure mu yaɗa shi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kowa da kowa ya amfani wannan application ɗin. Hanya ce, dama ce ta zo mana wanda kuma ya kamata a ce mun yi amfani da wannan daman. Mun yi amfani da wannan daman saboda mu amfani juna gaba ɗaya. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya domin su ma su amfana. Sannan idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment. Insha Allahu za mu ba ku amsa. Idan kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ga alamar subscribe nan a ƙasa ja. Ka danna alamar subscribe ɗin nan, sai ka danna alamar ƙararrawa. Idan ya fito maka da all sai ka zaɓi all. Da zarar mun ɗora bidiyo YouTube za su fara sanar da kai.